أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين بحق أنواع السلام عليكم ورحمة الله بركم برسادوا أولا يمتنا Litinin wanda ya dace da 5 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina wanda kuma shine yammaci na 18 ga watan 10 shekara ta 2004 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya a ƙarshen suratul Nisa, yau kuma zamu tashi farkon suratul Maida. Akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko, mace ce take cewa san rabu tsakaninta da mai gidanta, daga baya sai ya nemi ya mayar da ita, ita kuma sai ta ce ta kammala idda, shi kuma sai ya ce bai yarda ba. Dan kwanakin da ta faɗa na cewa ta kammala idda ɗin, shi a lissafinsa yana ganin bata gama ba. Ya ce dole sai in ta yi wata uku da waɗansu kwanaki ne kafin ta kammala idda. Ita kuma a iyakacin saninta ta san ta yi jini uku, to ya za a yi? Ga ka'ida, idan miji ya rabu da mata ta ce ta kammala idda, shi kuma ya ce bata kammala ba, duk fuqaha'u sun yadda cewa alqawlu qawluha, abinda ake izina da shi shine maganarta, domin abinda ya shafi haila da abinda ya shafi jinin biki da abinda ya shafi ciki akwai shi ko babu, duka waɗannan al'amura ne da suka shafi mata, da haka sai ake gaskata su akai. Inda a ce kuma mace za ta zo ta ce mijinta ya sake ta, shi kuma ya ce ban sake ta ba, kaga nan alqawlu qawluha, maganarsa ita za a yi ƙidaya a matsayin magana, dan shi ne yake da ikon yin saki, shi kuma ya ce ban saki ba, da haka sai a ɗauka cewa ƙarya ta yi masa kenan. To haka a nan gurin kuma dole a gaskata ta, dan kasancewar mata su ake gaskatawa a abin da ya shafi al'amuran da na ƙidaya. Shi yasa Allah ya ce da su wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqallahu fi arhamihin in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, wato ba shi halatta a gare su su yi yunkurin ɓoye abin da yake cikinsu, inda har da gaske ne sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe. Abin da yake ciki ya shafi jinin al'ada, ya shafi jinin biki, ya shafi juna biyu, akwai shi ko babu, ba shi halatta mace ta ce za ta ɓoye, akwai ta ce babu, ko babu ta ce akwai, wannan bai halatta ba. Don haka a nan gurin dai miji kamata ya yi haƙura, lalle ya ƙyale cewa ta kammala idda kenan, sai dai shiga cikin sahun zawarawa yanzu neman aure yake yi, in ta ga dama ta aure shi, in ta ga dama ta ce ba ta son shi, amma ya ce zai yi kome, lokacin kome ya riga ya wuce tunda ta riga ta kammala idda. Wannan ya ce akwai waɗanda suke cewa yin sallah a gaban liman duk wanda ya yi baya da sallah, me ya matsayin hakan? Eh, gaskiya ne, dukkan mutumin da ya bi liman ta gaba to baya da sallah, sai fa in bayansa babu waje. Gaba ɗaya fuqaha'u guda huɗu ko mazahib na fuqaha'u guda huɗu sun yi ittifaki akan cewa matukar mutum ya yi sallah a gaban liman to baya da sallah. Malikiya ne kawai suka kawo togaciyar cewa idan babu wuri a bayansa sai gaba, to babu laifi idan ya yi a gaba ɗin min ajalin darura take. Haka kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ba da fatawa akai, za ka iya ganin wannan magana a cikin littafin Al-Fiqh wa Al-Mazahib Al-Arba'a. Ya halatta mutumin da yake cikin sallah qiyamul layli ya fara a tsaye ya karasa a zaune, ko yana zaune ya tashi ya karasa a tsaye, ma'ana ko yana tare da liman ko yana yi shi kadai? Ga ka'ida, idan mutum yana bin liman bai da iko akan zaben yadda ya ga dama ya yi sallah sai da limamin sai yi, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu liyu utamma bihi, an sanya liman dan mutane su yi koyi da shi. Da haka idza raka'a farka'u wa idza sajada fasjudu wa idza salla qa'iman fasallu qiyaman ajma'in aw wa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'in. Idan liman ya salla tsaye dole ku yi salla tsaye, idan ya salla a zaune dole ku yi salla a zaune, ba hali ya kasance limamin kana tsaye kai kana zaune, ko yana zaune kai kana tsaye a cikin salla. Sai fa in kana da larura, maran lafiyan da ba zai iya yin salla tsaye ba sai yi liman daga zaune, to wannan babu laifi. Amma idan kana son ka yi qiyamul layli ta ko a zaune ko a tsaye, to sai ya zanto kai kadai kake yin sallah din kenan ba tare da liman ba. Amma in kana tare da liman dole ka kan bi mai liman yake ciki, amma in kai kadai kake shi kenan. Ya halatta kai qiyamul laylin ka a zaune daga farkon ta har ƙarshen ta,
ya halatta kai ta tsaye daga farkon ta har karshen ta, ya halatta lokacin da ka shiga cikin kabbara kai kabbara ka zauna ka karanta Fatiha, ka karanta adadin ayoyin da kake so ka karanta, kila za ka karanta aya 100 a raka'a daya har sai da ka karanta aya 97 saura guda uku, sai ka tashi kai ta ukun a tsaye sannan kai ruku'i kai sujada, ya halatta. Maza Allah ya nuna haka a cikin hadisi. Shin ya halatta mutumin da yake bin liman a sallar kiyamun layli ya rinka jan tazbaha? So ya ce mai in ya jan tazbaha din baya da sallar kenan, wani abu yake da ba liman yake bi ba kenan, na'am? Ko kuma a'a ya rike qur'ani ya karanta? To kila wannan shine abin da ya kamata a yi tambaya din akai, duba da cewa a baya mun sha yin fatawa dangane da halattin mutum ya rike karatun alqur'ani a cikin kiyamun layli. To sai dai fatawar muna ba ta fadin da bai kamata a ce mun ba ta ba. Ya halatta idan zan yi kiyamul layli a matsayina na liman ban har da ce alqur'ani ba, in bude alqur'ani ina karantawa. Ya halatta idan ina yin sallali kadai a kiyamul layli ban har da ce alqur'ani ba, in bude alqur'ani ina karantawa. Na'am. Domin akwai asar da ya nuna haka cikin muwatta na Imam Malik ibn Anas, ummuna Aisha Allah shi kare da gare ta, akwai bawanta da yake mata sallah ta kiyamul layli, shi yake mata limanci bai hadda ce alqur'ani ba, sai ta bashi tace rika duba yana karantawa. To amma ma mu fa wadanda suke bin liman, ya halatta su bude qur'ani ko bai halatta ba? Na'am, a kashin gaskiya wannan asar din ba za a kafa hujja da shi ba wajen halaccin ma mu ya bude qur'ani, don ya ci karo da shi, don wancan ana magana akan liman ne. Ummuna Aisha ba ita ta rike Qur'anin ba, bashi sai tace bude ka karanta tunda baka haddace ba. Baje ba. Ma'ana kana nufin ka ce liman yana sallah din a matsayin sa na liman, mamu din dake bayan sa wanda za su yi masa gyara ba su haddace alqur'ani ba. To sai suka rike dan saboda idan ya bata su tayar da shi. Dole ne sai an tayar da shi. A kyale shi bala. Liman ya faro sura ta kakare masa, sai ya ƙetare ayoyin gaba ɗaya ci gaba ta gaba. Sallar ta yi ko ba ta yi ba? Akwai ƙabli ko ba adi? Ta aka yi dole sai kun tayar da shi? Na'am. Ko ba a ce ba sai an sauke Qur'ani cikin kiyamul layli? Inda a ce zan zo a cikin kiyamul layli kullum in yi izubi har in sauke Qur'ani, yayi. Idan kuma kullun na dauka daga surutun na bai zan dauka sai na kai minul jinnati wan nas, kullun haka ne har zuwa karshen sallah, yayi. Manzo Allah ya yi kiyamul layli da aya daya, in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, ita yayi tawai ta wa kiyamul laylin sa gaba daya, yayi, dan ya nuna halacci. Na'am. Wato dai abin da nake so in ce, kaga wannan bai kai karfin uzuri ko larura da zamu ce su dauka ba. Mai tambaya na gaba yana tambaya ne dangane da cewa akwai nazariya ko wani theory a geography da ke cewa asalin ruwan sama daga ƙasa ne, wato zafi ne ke yin zafi sai turiri ya yi sama sai ya rikide sai ya zama, me ya dace ruwan nan da Qur'ani ko hadisi ko rashin dacewarsa? Wannan nazariya din, wannan theory din, ban san wata aya da ta ci karo da wannan ko ta tabbatar da shi ba, amma dai nazariya ce wadda take ta dade kuma a wurin musulmi ma ta dade. Domin idan ka dauki waƙoƙin al-mutanabbi wanda ake cewa malikud dunya wa shagilun nas, wanda ya rayu karni na uku zuwa na hudu, akwai abin da ya nuna haka lokacin da yake zuga saifin daula, yake cewa kalbadari min haythu tafattara aitahu yuhdi ila aynaika nuran saqiba kalbahri yulqi lilqaribi jawahiran dudan wa yab'athu lilba'idi sahaiba, yake cewa tamfar wata yake daren 14 duk inda ka wayo sai ka ganshi, wato yana kira da sarkin sa ko shugaban sa. Yuhdi ila aynaka nuran saqiba, yakan baka kyautar haske ga idanunka. Kalbahri yab'athu lilqaribi jawahiran judan, kamar teku ne idan kana kusa sai ya maka aman gwalagwalai da zinari, lokacin da igiyar ruwa ta bugo su sai su kawo bakin gaba sai ka dauka. Wa yab'athu lilba'idi sahaiba, in kai nesa da shi kuma sai ya aiko maka girgije dan ya zubo maka da ruwan sama. Na'am. Kaga ita ce ainihin nazariya din. Amma gashi mutanabbi ya tabbatar da ita, ko mutanabbi musulmi ne. Kuma cikin wanda suka yi intiqadin baitin ba a samu wanda ya faɗa tare da cewa a zamanin sa an yi malamai da yawa, ba wanda ya fito ce waɗannan baitin sun ci karo da arkanu tauhidi.
ina fata an fahimta wannan ai zuwa yanzu dai shine abin da zan iya bada ansa akai nazariya ce wanda iyakacin sani na bata ci karo da ayoyin alqur'ani ko hadisi ba sai dai karin bayanin da take bukata shin teku lokacin da zafin rana yadda ke shi yayi tulli tullin ya tashi sama ya rikide ya zama girgije har ya zo ya zama ruwa da zai saukar da ruwa duk yayi haka ne a dabi'ance ko kuma sakamakon gudanarwar ubangiji shikenan kai musulmi abin da zaka dauka su arna su ce ne tace mu kuma a musulunci mu ce kudaran ubangiji ce zalika taqdirul aziz al alim wannan qaddarawar al aziz ne sannan kuma al alim domin allahu allazi yursilu riyaha fatusiru sahaban fayabsutuhu fis samai kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara al wadqa yakhruju min khilalihi kaga ubangiji ta Allah ke aiko iskan dan ta tayar da wannan tururin sannan ta dauki girgije yazo dauki ruwa ubangiji ya turo wannan ruwan yazo ya zuba inda Allah madaukakin sarki ya kaddara zai zuba saboda haka wato abinda kawai zamu ce a wannan waɗannan al'amura duk suna kasantuwa ne sakamakon kaddarawar ubangiji ba wai haka kawai tururin da kansa yake yin da abin da yaso ba ko ruwan ne da kanshi ko girgijin da kanshi ke daukar ruwan ya kai inda ya zubar haka kawai a dabi'ance kamar yadda su suke faɗa wannan kaddarawar ubangiji ce takarda ta karshe mai wannan takarda ga alama tace duk tafsirin da aka yi na bana babu abin da muka amfana a cikin sa domin nefa sun hana mu tallan tarki saboda haka muke son dan Allah ka ba wa mutanen nefa shawara cewa su rinka barin wuta din ko ta awa ɗaya ce ta lokacin kallon tafsiri domin mata na gida ba ma zuwa tafsirin sai a talabijin muke gani sannan kuma nefa kuma sun hana wuta kaga wannan ai sako ne ina wakilin nefa kana nan ko wakilin nefa ya ji kenan Allah taimaka mana kai sai kamar yadda na faɗa zamu shiga cikin suratul maida suratul maida ita ce sura ta biyar a cikin jerin surorin alqur'ani daga sama kuma tana kunshe da ayoyi 120 muna roƙon ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimtar ayoyinta daidai tare da ikon aiki da su sai Allah ta biya a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد وبنجي تعالى يا أيها الذين آمنوا يا وأن دسك إيماني أوفوا بالعقود قلن كتك القول لك دكوك يتكانونك دو بنجي كو القول لك دكوك يتكانونك دو جونا لفظا العقود جمعيننا العقد العقد كمشين الميثاق القولي القولي تكانونك دو الله ذاك بوت تامس شيك دي باتار دكاها داشي دو كوابا kuma a bisa ga tsarin koyarwar manzon da ya turo maka a zamaninka wannan alƙawari ne da Allah ya dauka tsakanin shi da mutane wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamah inna kunna an hadha ghafilin alƙawari tsakaninmu da Allah mu bauta masa shi kadai kuma bisa ga tsarin koyarwar manzon da ya turo mana mu a yanzu an turo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma bisa ga tsarin koyarwar littafin da aka zo da shi shine alqur'ani mai girma sannan kuma alƙawari tsakaninku da juna kowane irin alƙawari da kuka yi wajibi ne ku cika wa juna sai in uzuri ya zo wanda yafi karfin ka ya hana ka cikawa shine awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'ami Allah madaukakin sarki ce an halatta muku bahimatul an'am lafazin bahima yana nufin dukkan halitta wadda ba ta da hankali dukkan halitta mai tafiya a ban kasa wadda ba ta da hankali shanu da tumaki da awaki da dawaki da kuraye da zakoki duk suna cikin bahima amma tunda aka ce bahimatul an'am kaga an kebance nau'in bahima din ta zanto ta al'an'am wanda al'an'am kuma sune nau'ikan dabbobi guda hudu tumaki da awaki da shanu da raƙuma kamar da suratul an'am ta yi bayani an fahimta ko wa min al'an'am hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakumullah ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين ثمانيه ازواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين اتنغبا ومن الابل اثنين ومن البقر اثنين ودنن سوني الانعام تماكي اواكي دشانو دكوما راقما ان هلتا مكو تشين كوواچه دبا دكي تشين الانعام شينه معنار اوهلت لكم بهيمه الانعام كوواچه دبا
dake cikin nau'ikan dabbobin nan guda hudu an halatta muku cinta illa ma yutla alaikum sai fa abinda za a karanta muku nan gaba wanda duk da ya gaskato akan su cewa suna cikin al'an'am sai dai su bai halatta a ci su ba saboda wani dalili cikin dalilai da ya faru gare su sune abinda za a ambata nan gaba cikin fadin Allah ta'ala hurrimat alaikumul maitatu waddamu walamul khinzir zuwa karshen aya to wannan ita ake nufi da cewa illa ma yutla alaikum ghayra muhillis sayd kar ku zanto masu halatta yin farauta wa antum hurum a daidai lokacin da kuke cikin ihrami lafazin al-hurum wadanda suka ce jam'i ne na al-muhrim wadanda suka ce al-hurum jam'i ne na al-haram likulli man huwa dakhilun fil harami ma'ana bai halatta ku yi farauta ba yayin da kuka riga kuka shiga harami za ku yi aikin haji ko umra na'am an fahimta ku kar ku fahimci cewa da aka ce uhillat lakum bahimatul an'am wannan ya ba ku daman yin farautan dabbobi lokacin da kuke cikin ihrami da aikin haji ko umra shi yasa yace ghayra muhillis sayd amma fa ba kuna masu halattawa kan ku yin farauta ba wa antum hurum alhali kuna cuɗanye da aikin haji ko umra haka waɗansu malamai suka fassara ayar waɗansu malaman suka ce ghayra muhillis sayd wa antum hurum ba kuna masu halattawa kan ku yin farauta ba a kewayen hurumi bambanci tsakanin zantuka guda biyu shine lokacin da mutum ya riga ya sanya ihrami na aikin haji ko umara to bai halatta ba yace zai farauta sawa'un ya je cikin hurumin maka ko bai je ba domin idan muka dauka cewa mutum ya riga ya dauki ihrami daga Zulhulaifa a Madina zai tafi makka kaya kafin ya je hurumin makka yana da wajen kilomita 420 a gaban sa har kafin ya je hurumin makka wannan tazarar ai ba a haramta masa yin farauta ba dan bata cikin hurumin makka amma yanzu menene dalilin da yasa aka haramta masa yin farauta ihramin da ya riga ya sa tun daga Zulhulaifa shine ghayra muhillis sayd wa antum hurum amma idan muka dauka cewa ghayra muhillis sayd wa antum hurum wannan na nufin cewa bai halatta ba ku yi farauta lokacin da kuke cikin kewayen hurumin makka abin nufi koda ba ku dauke da ihrami na aikin haji ko umara na'am domin martabar wajen sai ta sa aka haramta yin farauta a ciki duk abin da ya shiga wurin ana son a amintar da shi bisa ga ka'idar wa man dakhalahu kana amina dan adam ne dabba ce ko menene ya shiga wajen ana son a amintar da shi kar a ce za a farauce shi shi yasa Allah madaukakin sarki ce zai jarrabe ku da dabbobi daidai lokacin da kuke cikin hurumin makka kaga sun zo kusa da ku kwa iya farautar su ciki gudu amma kuma an haramta muku yin farauta a wajen ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakum allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama allahu man yakhafuhu bil ghaib faman ittada ba'da zalika falahu azabun alim dan haka dai ubangiji ta'ala yace ghayra muhillis sayd wa antum hurum inna allaha yahkumu ma yurid lalle allah madaukakin sarki yana hukunta abin da ya ga dama wato kaga idan mun dauka cewa ba shi halatta mutum yayi farauta lokacin da yake cuɗanye da aikin haji ko umara wato lokacin da ya sanya ihrami to irin farautar da aka haramta masa ita ce farauta ta sarari amma farauta ta cikin teku an halatta masa na'am domin da ubangiji ta Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum la taqtulu sayda wa antum hurum wannan ana nufin na sarari kenan amma a can gaba a cikin ayar sai aka ce uhilla lakum saydul bahri وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتو idan mutun na cikin ihrami ko a cikin hurumi ko ba a cikin hurumi ba an haranta masa yin me farauta amma idan mutun ya riga ya shiga cikin ihrami wato kenan wato farauta ta sarari an haramta masa sawan a cikin hurumi ko a waje amma in ta cikin teku ce wannan ko babu laifi amma idan mutun yana cikin kewayen hurumin makka to ko yana ihrami ko baya ihrami bai halatta bai kowace irin farauta sawa'un farauta ta sarari ko kuma wadda take ta cikin teku an gane ku ubangiji ta'ala ce inna allaha yahkumu ma yurid lalle allah madaukakin sarki yana hukunta abin da yaso gurgudan yadda hikimar sa ta zartar su sai ce me kuma ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallahi walash-shahral harama walal hadaya walal qala'id
ولا الهدى ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وبنجي تي يا أيها الذين آمنوا يا وأن دسوك إيماني لا تحلوا شعائر الله كركو هل تواكنكو واتو أبو بوا ما سأل فرماد وبنجي تعالى يني مكاري مرتبسو karku halattawa kanku rusa martabar waɗannan al'amura domin lafazin sha'air jam'i ne na sha'ira shi ko lafazin sha'ira alama ta addini kaman safa da marwa ubangiji ta'ala yace suna daga cikin sha'airillah inna safa wal marwata min sha'airillah wato alama ce daga cikin alamomin addinin Allah dan saboda haka karku halattawa kanku yin sakaci da sa'ayi tsakanin safa da marwa shine la tuhillu sha'airillah wadansu malamai suka ce jami'ul manasik suna shiga cikin ma'anan sha'airullahi dukan waɗansu ibadoji na aikin haji kwanan mina da yin jifa da kwanan muzdalifa duk suna cikin sha'airullahi tunda waɗannan sha'airullahi ne karku halattawa kanku yin sakaci da su ya zanto ka je aikin haji baka yi jifa ba ko ka yi jifa a daidai lokacin da ba shari'a ta iyakance maka ba ko ka je aikin haji baka yi kwanan mina ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe ba to ka halattawa kanka keta alfarmar wata alama cikin alamomin Allah cikin alamomin addininsa shine ma'anar la tuhillu sha'airallah kar ku halattawa kanku keta alfarma ta wata shari'a wata doka cikin dokokin Allah wala shahrul haram sannan kuma kar ku halattawa kanku keta alfarmar wata mai alfarma sune watan nan guda hudu da zulqa'ida da zulhijja da almuharram da kuma rajab kamar yadda manzo Allah ya bayyana su cikin hadisin bukhari daga abubakar ta Allah ya kala da a gare shi saboda haka waɗannan watanni ne masu alfarma an haramta yaƙi a cikinsu a matsayin ku kai farmaki ga abokanan adawa amma idan su ne suka ce za su zo su yaƙe ku wannan babu laifi ko iya mai yadda martani a ciki amma ku da kanku ku yaƙe su an haramta muku wannan ubangiji ta'ala ce yas'alunaka anil shahril harami qitalin fi qul qitalun fihi kabir suna tambayar ka dangane da yin fada a cikin watanni masu alfarma zulqa'ida zulhijja المحرم ده رجب يا هلتا كوبي هلتا با الله يقول كثير سو قتال فيه كبير ين ياكي اتكن وطا مي الفرما كبير ببالي فيني تكن لفكا اما ددهك ايدان كابريسك تي بلمري بچوانا لوكتن ده اكهانا كوين ياكي مكيمكو هالي توانا يا هلتا كوميد ده مرتني سبو ده الله يقول الشهر الحرام بشهر الحرام والحرمات قصاص وطا مي الفرما انا ايه قصاصا سدوطا مي الفرما والحرمات قصاص dan saboda haka watannin gaba da ana yi kisasi ma'ana dukkan wanda yace zai yake ku a ciki ya halatta ku raba ya halatta ku mayar da martani amma in ba haka ba lalle ku tsare alfarmar waɗannan watanni walal hadaya sannan ku tsare alfarmar hadaya walal qala'ida haka kuma dai ku tsare alfarmar hadaya lafazin alhadiyu dukkan dabba da aka ware dan a yanka ta a aikin haji ga mutumin da ya aikin hajin tamattu'i ko kuma wanda ya aikin haji na kirani dama zai tafi da dabba فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي دك متمن ديجي زي تمتعي شيري يا ايكن عمرة اقوانا كن ايكن هجي سنن يتري كاين سبانيا كمال عمرة يسا كاين جدا تاكوز غوتا كمي نير اوكن ايكن هجي تواني شيري تمتعي دك متمن ديجي دوانا نية زي هدايا هدايا تنن زي ينكا ابن ديسا وقاقن ندبا تند غرابو كو تنكيا كو اقويا كو تنتولي كو كو مكا كارين سما sa bijimin sa ko saniya ko ka kare yin sama wato zuwa ga rakumi mastaisara min alhadi abinda ka sami ikon yankawa sawa'un ɗaya ne ko zuwa abinda yafi ɗaya biyu ne uku ne hudu ne biyar ne har zuwa abinda yake sama da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake yaje aikin hajjin sa ya tanadi rakuma guda 100 ya yanka a matsayin hadayarsa to dukkan dabbobin da aka ware domin aje a yanka su a aikin haji ga wanda yaje kirani ko tamattu'i wannan suna ake kira alhadiyu sannan lafazin alqala'id
wato jam'i ne na su alhadiyu din. To sai dai bambancin su shine akan ware dabba a ce wannan zamu je ayi hadaya da ita ba tare da an sanya mata kowace irin alama ba. Sannan akan ware dabba kuma sai a makalla mata wata alama. A da sai mutum ya dauki warin takalmi sai ya zarga masa igiya sai ya rataya a wuyan dabbar. Alama ce na dukkan wanda ya ganta ya san wannan dabbar hadaya ce dan kare mata ta'addanci. Ko mutum ya kari wani ganyen bishiya sai ya rataya a jikin wuyan dabbar ya daure. Alama ce na ya sa mata wato ainihin alama na duk wanda ya ganta ya san dabbar ce ta hadaya. To kaga alhadiyu dabbobin da aka ware dan hadaya ba tare da an sa musu alama ba. Alqala'id dabbobin da aka ware na hadaya wanda amma an sa musu alama. Ina fata an fahimta. Kaga da alqala'id da alhadiyu kaga kenan bainahuma umumun wa khusus. Wato alqala'id kamar wato dabbobi ne ke bantattu doriya akan alhadiyu kenan. Ina fata an fahimta. To sukan yi haka tun da a lokacin jahiliya. Da musulunci yazo kuma bai rushe wannan abin da suke yi ba. An kyale cewa eh ya halatta mutum na iya sanya mata alama dan mutane su tsare dabbar su tsare martabarta. Wala aminal baital harama yabtaguna fadlan min rabbihim wala aminal baital harama amina bi ma'ana qasidina. Haka kuma bai halatta ba ko halattawa kanku ya kar aminal baital harama wadanda suka nufaci daki mai alfarma sun taho daga garin su da nufin aikin haji ko umara sai ku tsare su a hanya ku ce za ku yake su dan wata gaba ta da dake tsakaninku ko kuma kawai dan ta'addanci wannan bai halatta ba. Ina fata an fahimta. Bai halatta ba. Yabtaguna fadlan min rabbihim warduwana sun fito ne suna neman falala daga wajen ubangijin su sannan kuma suna neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Duka waɗannan bai halatta ku ce za ku tsare su ku yi musu ta'addanci ba. Ya tabbata a cikin riwaya wani balaraban kawai ya taso daga garin su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya shiga Madina dabbobin zai zo da su sai ya bar su a bayan gari sai ya shiga gari. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace me kake kiran mutane zuwa gare shi? Yace ina kiran mutane zuwa ga bautar Allah shi kadai ba tare da san hada shi da kowa ba. Ina kiran su zuwa ga sadar da zumunci. Ina kiran su zuwa ga yin sadaka, tausayi, jinkai. Yayi ta lissafa masa ababai na musulunci. Sai lallai abin da kake kira gare shi yana da kyau. Amma ka bani dama in je in yi shawara. In tuntubi manyan mutane cikin yan kabila ta kila idan an yi sa'a ba ni kadai zan musulunta ba muna da yawa mu da musulunta. Sai ya fito ya tafi sa. Bayan ya fita bayan gari sai ya samu garken dabbobi na musulmai sai ya kora sai ya tafi da su. To aka bi sawun shi ba a kama shi ba. To sahabbai suna kan hanyar su tafiya za su zo aikin haji ko umara tare da manzon Allah sai ga wancan mutum wanda ya kwace musu raƙuma ko ya sace musu raƙuma. Shi ma ya taho shi da mutanensa sun koro dabbobi da za su zo su yanka a matsayin hadaya a ɗakin Allah. Sai sahabbai suka ce to ai babu wata wata sai mu je mu kwace waɗancan dabbobin a madadin namu da ya ɗauka. Sai manzo Allah ya ce a'a yo ai ya riga ya sanya ihrami ya zo ne zai aikin haji ko umara. Suka ce yo irin aikin hajin wannan fa shine wanda suke tun na lokacin jahiliya ba. Ba boye musulunta ba yi manzo Allah ya ce ba dai yana ganin girman ɗakin Allah ba. Suka ce ya ce ku kyale shi. Sahabbai suka ƙara neman izini manzo Allah ya ce ku kyale shi har sai Allah ya saukar da wannan aya la tuhillu shi'a'irallahi wala shahral harama wala alhadiya wala alqala'ida wala aminal baital haram. Kar ku ce za ku yaki ko ku tsare wanda ya nufaci ɗakin Allah dan ya je girin wa ɗakin Allah din ku kyale shi sai dai ku ribaci wani lokacin na daban fa kwace dabbobin ku amma ba a yanzu ba ya nufo ɗakin Allah zai je ibada. Ina fata an fahimta. To a nan gurin ku duba wannan mutum musulmi ne ba musulmi bane bai riga musulunta ba a lokacin sannan kuma ya kwace musu dabbobi gashi sun samu dama su kwace amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a kwace saboda afuwa da rangwame na addinin musulunci. To kuma wannan idan ya zanto haka aka ce a mu'amalanci dukkan wanda ya nufaci ɗakin Allah ina ga wanda su kuma dan ta'addanci ba za su yi barna ba sai sun je maka din. Akwai wanda suke tafiya umara haka kawai dan su yankan aljihu. Akwai wanda suke tafiya aikin haji haka kawai dan su yi sata. Duk inda wani babban mutum ya sauka sun sani a wani hotel a wani gidan alhazai alhaji wane yake gwamna wane yake mataimakin gwamna minista famsec suna bin su suna cin dunun su har sai sun yi wa mutum yankan aljihu su kuma akwai wanda sana'a su kenan. To wannan wata irin kekashewar zuciya ce da mutuwar zuciya ko shakka babu wannan ci baya ne ta fuskar imani wanda baya musaltuwa. Ci baya ne ta fuskar kekashewar zuciya wato mutum ya kai matuka kenan wajen kekashewar zuciya wanda baya musaltuwa domin wuri ne da ake son duk wanda ya shiga wajen ka amintar da shi. Yaya za a yi a kirga ka a matsayin ka amintar da mutum in ka sace dukiyarsa ka sace guzulunsa wace amintar da shi kai ai baka amintar da shi ba.
ubangiji ta ala ce wala amina albayt alharam yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana sai Allah ce wa idza halaltum fasadu wa idza halaltum idan kun warware ihraminku kun kammala aikin haji ko kun kammala umra fasadu ya halatta ku je ku yi farauta kuma wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjid alharam an ta'tadu wala yajrimannakum shana'anu qaumin kada kiyayyar waɗansu mutane ta ɗauke ku ta sa ku an saddukum kawai dan sun kautar da ku anil masjid alharam daga zuwa masallaci mai alfarma kada hakan yasa an ta'tadu ku kuma ku ce za ku yi ta'addanci ku ketare iyaka ma'ana koda wani mutum ya yi maka ba daidai ba wannan baya nufin kai masa ba daidai ba ko da wani mutum ya yi maka ta'addanci wannan baya nufin kai masa ta'addanci kiyayyar waɗansu mutane kada ta sa wato ku je ku ce za ku yi masa ta'addanci ko me za ku yi ne bisa ga ka'ida bisa ga koyarwar addinin ku ba tare da kun yi ta'addanci to yanzu ayoyin da suke nuna haka ya za a tuhumci musulunci cewa addini ne ta'addanci kana kin mutum an ce kar kai masa ta'addanci ya hana ka zuwa masallaci mai alfarma a da yanzu sai ka samu falalan ka je ka kana da jin haushin da ya hana ka ya kamata yanzu ka je kai masa wani abu aka ce kar ku yi musu ba dai kun samu dama kun zo ba magana ta riga ta wuce na'am ga can wurin wani ya kwace musu raƙuma yanzu shi ya taho da raƙuman sa zai zo aka ce tunda ɗakin Allah zai zo ku kyale shi kar ku kwace masa to ya za a tuhumci addinin musulunci da cewa addini ne ta'addanci addini ne ta yadda zan tsare duk wanda yake yin haka imma dai yana yin haka ne da gangan ya san ba haka musuluncin yake ba amma yake son ya jefi musulunci da kalmomin da zai nesantar da mutane kar su bi kar su shiga addinin musulunci ko kuma a'a wato ainihin tsabagen jahilci ne ya jahilci hakikanin addinin musulunci ya jahilci hakikanin tarihin musulunci sannan kuma yaso da dama akan tashi fahimtar musulunci sai a fahimce shi ta hanyar da bata dace ba domin kowane irin abu ka tashi fahimtar sa ya kamata ka fahimce shi ta hanyar da ta dace yanzu dukkan mutumin da yake son ya fahimci addinin musulunci sai ya dauki alkur'ani mai girma sai ya nemi hadisai dake cikin bukhari ko muslim ko abu daud ko tirmidhi ko nasa'i ko ibnu majah ingantattun hadisai imma baya jin harshen larabci dukkan waɗannan an fassara su da harshen turanci ko harshen faransanci sai ya nemi ƙarin bayani daga wajen wani masani malami wanda ya ilmantu da alkur'ani din ya san abin da alkur'ani ya kunsa ya ilmantu game da hadisai ya san abin da hadisai suka kunsa sai ya nemi bayanin addinin musulunci da ra'ayin addinin musulunci kan kowane irin abu kan kowace doka kan kowace mu'amala ta rayuwa mai musulunci yace karkashin haske na ayoyin alkur'ani hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kaga wannan yayi wa musulunci adalci dan ya so ya fahimce shi ta hanyar sadaci amma mutumin da yake son ya zalunci musulunci sai ya fahimce shi ta hanyar ayyukan ɗaiɗaikun musulmi kawai jira yake ga wani musulmi a kasuwa ko wani musulmi ya hau kan platform a matsayin sa na dan siyasa ko wani musulmi a gona ko wani musulmi makiyayi ko wani musulmi marini sai je ya mu'amala da shi idan ya ga ya masa daidai sai ce to musulunci ne sai ya dada idan ya ga ya mishi rashin arziki sai ce to kaga musulunci kenan to dan Allah za ka iya fahimtar musulunci ta hanyar littafin da aka rubuce shi aka yi bayanin sa ko ta hanyar aikin ɗaiɗaikun mutane ta hanyar littafin ba ta hanyar aikin ɗaiɗaikun mutane ba domin kowane mutum akwai zai iya yiwa ya daidai zai iya yiwa ya kuskure amma littafin da aka yi bayanin addinin daidai yake babu ƙari babu rage a ciki sannan kowane irin mutum zai iya tasirantuwa da halin da ya samu kansa a ciki na yalwa ko matsatsi zai iya tasirantuwa da halin da ya samu kansa a ciki na ilimi ko jahilci zai iya tasirantuwa da halin da ya samu kansa a ciki na gaba da waɗansu mutane ko zaman lafiya da su gaba da kai na iya sa ya fassara ayar alkur'ani ba daidai ba a kanka kai karan kanka yana son wancan kuma sai fassara ta daidai a kansa gaba da wane na iya sa ya fassara hadisin manzon Allah ba daidai ba a kanshi dan hadisin ya bashi lasisin ya yi masa ba daidai ba san wane kuma na iya sa ya fassara ayar ta zama daidai a kanshi kawai dan yana son shi to kaga anan gurin ayyukan ɗaiɗaikun mutane ba a fassara addini da su ko fahimtar addini a yau dukkan wanda yace yana son ya fahimci Christianity sai ya bi ayyukan ɗaiɗaikun waɗansu Krista waɗanda suke ƴan ta'adda ƴan fashin Krista ƴan ta'addan Krista ba dai ƴan ba daidai da ɓarin Krista yace zai fahimci Christianity kaga ai su ma za su ce bai musu adalci ba amma in yana son ya fahimta sai ya karanci addinin ta hanyar littattafan ta hanyar bayanan da masana suka yi ta fuskar wannan to shine shawarar da muke bayarwa ga dukkan wanda yake son ya fahimci addinin musulunci yayi kokarin fahimtar addinin musulunci ta hanyar karatu ba ta hanyar ayyuka na ɗaiɗaikun waɗansu mutane ba dan wani ɗan siyasa ya zalunce ka dan wani ɗan kasuwa ya damfare ka dan wani mutum ya yi maka 419 dan wani ya karya ma alƙawali dan wani ya maka ba daidai ba kuma sunan shi musulmi kada ka ɗauka cewa musulunci ne ba shi dama ya haka musulunci ya hana zalunci
gashi ubangiji ta ala yace wala yazrimannakum sana'anu qaumin, kada kiyayyar wadansu mutane, kiyayya ta bambancin jam'iyyar siyasa, kiyayya ta bambancin yare ko kabila, kiyayya ta bambancin kasa, kada kin da kuke musu an saddukum anil masjidil haram dan sun hana ku zuwa ku yi ibada a wani lokaci, kada haka din ya sa an ta'ata duku ce za ku yi musu ta'addanci, bai dace ku ce za ku yi musu ta'addanci ba. Na'am. Sai Allah ce wa ta'awunu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya alal birri a bisa ga ayyuka na da'a wat taqwa, da dukkan ayyuka na jin tsoron Allah. Wala ta'awunu alal ismi wal udwan, kar ku ce za ku yi taimakekeniya da juna alal ismi, akan ayyuka na sabo, wal udwani, da ayyuka na ta'addanci. Ibn al-Qayyim yace lafazin al-ism da lafazin al-udwan idan sun hadu a wuri guda kowanne ma'anarsa daban, sai zanto al-ism ma kana muharram al-jinsi, abinda aka haramta jinsin sa gaba daya, kaman ƙarya an haramta ta kowace irin fuska, kaman yaudara an haramta ta, kamar kaza, abubuwan da an haramta hakikanin jinsin su daga farkon su har ƙarshe, to shine ake kira al-ism. Kamar giya, wannan muharramul jins ne. Kamar naman alade, muharramul jins ne, jinsin alade gaba daya, ko na gida ko na waje ko na ruwa ko na fili, haramun ne cinsa. Inda sunan shi alade ya amsa sunan alade, haramun ne. Ƙarya ta kowane bangare haramun ce. To wannan shine ake kira al-ism. Amma al-udwan kuma shine ma kana muharramal qadri wa ziyada, abinda ƙarin da kai akai ya ja aka haramta maka shi, inda baka ƙara ba da ba a haramta maka ba. Mutum kana bin mutum naira 1,000 da ka je karɓa sai ka karɓo naira 1,050, halal ne ko haram? To wannan ya zama udwan kenan. Asalin karɓar 1,000 ka halal ce, amma ƙarin da kai ya zama me haram. To dukkan abin da yake ma kana muharramal qadri wa ziyada shine ake kira al-udwan, dukkan abin da yake ma kana muharramal jins gaba ɗayansa shine ake kira al-ism. Ubangiji ta'ala ya ce wala ta'awunu alal ismi wal udwan, kar ku tallafawa juna, kar ku taimakawa juna wajen dukkan wani aiki na sabo, kar ku taimakawa juna, kar ku tallafawa juna wajen dukkan wani aiki na ta'addanci. Wannan aya dan ta fadakar da larabawa kan abinda suke kai a da na gina so ko ki akan kabila, don mutane ne da suka fi kowa tsananin kabilanci. Idan mutum ya samu ana fada da dan kabilarsa baya tambayar dalili, kai tsaye zai shiga ne ya goyi bayan dan kabilarsa, da yana ganin kawai tunda dan kabilarsa ne ya zama daidai. Wanda ilahum faru ilayhi zarafatin wa hudana la yasaluna akahum hina yandibuhum fi naibati ala ma qala burhana, wa in sun samu dan uwansu yana cikin fada ba sa tambayar shi me ya faru, kawai jira suke su ga cewa wannan dan uwansu ce, wancan ba dan uwansu bane, kawai dan su taimake shi. To kaga wannan shine ta'addanci, hakikanin ta'addanci, ka taimakawa wani mutum kawai dan kabilar ku daya ba dan yana daidai ba, dan garin ku daya ba dan yana daidai ba, dan jam'iyyar siyasar ku daya ba dan yana daidai ba, wannan shine hakikanin ta'addanci. Akan san ka taimakawa mutum ne saboda yana da gaskiya, ba za ka taimaka masa ba kuma saboda mai baya da gaskiya. Wannan a bisa ga ka'idar da ake so a gudanar da rayuwa kenan. Wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab, ku ji tsoron Allah, lalle Allah madaukakin sarki mai tsananin uquba ne. Sai Allah ya ce